Turka shi. An saki bidiyon tsiraitin Tiwa Savage, mawaƙiyar kudancin Najeriya. Kamar yadda kuka sani a yanzu labarai sun karaɗe kafafen sada zumunta bayan ɓullar bidiyon tsiraici na Tiwa Savage wato mawaƙiyar kudancin Najeriya. Kamar yadda shafin BBC Hausa suka wallafa a kwanakin baya an taɓa yi mata barazanar sakin bidiyon tsiraicin nata idan ta ki bayar da wani kuɗi da suka nema. An tura saƙon ne ta ɓangaren manajanta yadda ya faɗa wa mawaƙiyar akan cewa za a saki bidiyon tsiraicin ta idan har bata bayar da wani kuɗi da suka nema ba. Bayan jin wani saƙo da manajan nata ya kawo, sai mawaƙiyar ta ki yarda da hakan na kin amincewa da tura kuɗin. Sai kwatsam ajiya muka samu fullar bidiyon tsiraicin nata yadda ya ta yawa a kafafen sada zumunta sosai. A wani dogon bincike da aka yi an gano cewa saurayinta shine saki bidiyon tsiraicin nata yadda ya ɗauka a Snapchat lokacin da suna ɗaka da lalata. Za ku iya neman cikakken bidiyon a kafafen sada zumunta domin shafin YouTube bai da wallafa bidiyon tsiraicin wani ko kuma wata ba. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shine karan farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shirye mu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da Somebody.